babu wani abu na tsagaita wuta da zai iya kawo tsaiko a cikin tafiyar yakin da suke da Isra'ila da Palestine, saboda magana ce wadda duk wani mai kunne na ji da kwakwalwa ta fahimta zai gane cewa magana ce aka yi ta fayyatacciyar magana. Ba za mu daina yaƙi da Hamas ba, kuma ba extension abin da ake nufi. Ba za mu daina yaƙi da 'yan Palestine ba. Su wane ne Hamas, su wane ne 'yan Palestine? To ai shine ana raba damba da fada, hanta da jini. Ai ba za a raba ba. Su dai 'yan Hamas din nan wani bangare ne da ake gani kamar su waɗanda suka tsefe da idanunsu cewa ba za su iya yadda a yi musu cin kashi ba. Militant wing ne na Palestine wanda su sun jajirce cewa za yaƙi da neman kwato haƙƙinsu a madadin 'yan Palestine. Kuma su ɗin nan ba wata siffa bace da su wadda ta nuna cewa akwai bambanci da sassa manni tsakanin su, duk su ɗin ne dodo ɗaya ake wa tsafi. Ai abin da Netanyahu yake magana, Hamas fakewa aka yi da ita, aka yi amfani da harshe na diploma wanda yake cewa ba za mu daina yaƙi da Palestine ba sai mun ga babu 'yan Hamas a doron ƙasa. Maimakon shi Netanyahu ya fito ya ce ba za mu yaƙi da Palestinawa ba sai mun ga babu jauransa a doron ƙasa. Magana duk guda ɗaya ce, aka raba ta biyu. Wanda yake bibiyar siyasar da abubuwan da suke faruwa a yankin ya san maganar haka take. Sannan kuma aka tsaya aka duba ya ce ko Amurka ya sake maimaitawa ba za ta iya taka mana burki ba. To me Netanyahu ya dogara da shi, me Netanyahu ya takama da shi Khadija? Ai ya riga ya kwana da sanin siyasa da kuma manufofin Amurka a gabas tsakiya da alakar Amurka da kasar Bani Isra'ila, da sanin da kowa yau a duniya manufofin Amerika a duniya a yadda ya shafi gabas tsakiya ta yadda yake da alaka da Isra'ila. American foreign policy gabaki ɗayan shi manufar Amurka a wannan yankin. Babu wata ƙasa, babu wasu jinsin mutane a doron ƙasa da suke da gata da uwarsa a bakin murhu kamar ƙasar Bani Isra'ila. Kuma ya kwana da imanin cewa yau waɗanda suke juya siyasar Amurka gabaki ɗaya, gungun Yahudawan da suke da tasiri a Amurka, su ne masu arziki, su ne masu manyan kamfanoni, su ne suke ɗaurewa duk wani wanda ya fito takarar neman shugabanci, ko a ƙarƙashin jam'iyyar Republican ko a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, su tabbatar da siya kai ga gaci. Kuma siyasar Amerika ta zame musu tamkar sana'a ce. Kullum abin da suke kallo, wasu 'yan tsiraru ke zaunawa su kirga riba, su kirga asara, su kalli natijar wani shugaba ne yake da abin da ake bukata da capacity wanda zai karkata fitilar Amurka don nema mata kima a duniya da tabbatar da girmanta da ikonta da buwayarta. Duk wani abu da ake gani Amurka tana da iko a duniya, wane ne zai iya jan mota da za ta ɗauki fasinja da za a je garin muna fata, ta yadda ake kallon menene American national interest, menene bukatar Amurka. To in muka tsaya muka kalli wannan, kullum idan ake maganar ceasefire na tsagaita wuta, jaki ake bari ana dukan teki. Batun maganar Isra'ila da Palestine ba batun maganar tsagaita wuta bane. In ana so a kalli abin on a wider perspective, a kalle shi a buɗe da faɗi, to dole ne sai an kalle shi ta yadda yaya za a yi a gano bakin zaren da za a samu abin da ake kira lasting peace. To shi wannan lafiya mai dorewa, shi wannan turancin da ake ta kai komo a kansa, za a samu tsagaita wuta, masu ruwa da tsaki za su zo kan teburin sulhu, za a cimma matsaya, waɗanda suke cikin halin ha'ula'i Falasɗina da yanzu za su samu afuwa, komai zai daidaita. Biri boko ne kenan? Biri boko ne. Kullum ne abin da nake faɗa game da Isra'ila, ya kamata masu bibiyan mu su gane. Ita dai ƙasar Bani Isra'ila da shugabanninta sun tsaya akan ajanda guda ɗaya, manufa ce. Kuma idan ana so a gane abin ta fuskar yadda kai ba zai ɗore ba, manufan nan shekaru nawa aka yi da ita. Ta faru asali shekaru 76 da suka wuce, tun daga lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a Palestine, a yankin 'yan Palestine a shekara ta 1948. Manufa ce wadda daga bangarori guda biyu bata taba canja ba. Ta hannun hagun shugabannin Isra'ila wanda suka yi zamani zuwa yau, hakan zuwa Benjamin Netanyahu, tun daga Ben Gurion ba taba samun sauyin manufofi da wani shugaba na Isra'ila ya nemi a gano bakin zare in banda guda ɗaya.
shine Yitzhak Rabin. Kuma in aka dubi rawar da ya taka a ƙarƙashin yarjejeniyar Oslo Peace Accord wadda aka sanya hannu a shekarun 1990. Oslo Peace Accord ita wannan ta zama tamkar ita ce ta yi ajalin shi shugaba Yitzhak Rabin. Saboda lokacin da ake bikin tunawa da ita a King Square da ke Tel Aviv, raɗaɗin abin da yake faruwa da yadda Yahuda ba su gamsu da rawar da shi Yitzhak Rabin ya taka ba, sai da ta kai jallin yaron da ya raba shi da ransa shekarunsa 21 da haihuwa a duniya shine Yigal Amir yana tsaye yana adresin ɗin mutane, yaro ya pulling trigger ya daga kunamar bindiga ya harbe Rabin. To tun daga wannan lokaci duk wani shugaba na Isra'ila idan ya zo kan mulki wannan manufa ta sauran shugabannin Isra'ila yake bi, ba wanda ya ƙara taku da bisawun Yitzhak Rabin, ganin cewa gani gawa ne, abinda Bahaushe ke cewa ya yi shiwa na tsoron Allah. Kuma duk irin abubuwan da suka faru a wannan lokaci abubuwa ne wanda shugabannin Isra'ila da suka yi zamani sun yi takatsantsa. Ai an yi shugabanni da yawa. Ta hannun dama kuma idan aka dubi Amerika din kanta, wadda ita ce ta zama kaman ta farkon karɓar bakunci da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a doro irin na abin da suka kalli halattaccen al'amari ne, ya zamanto cewa shugabanninsu tun daga shugaba Harry S. Truman ba a taɓa samun wani shugaban Amerika da ya canja American foreign policy manufa Amurka ba akan yadda ta shafi alaƙa tsakanin Palestines, su 'yan Palestine da yankin gabas ta tsakiya gabaki ɗaya, da waɗanda suke da adawa da abubuwan da suke faruwa, a samun rashin daidaito na tabbatar da adalci, na koran ɗabbaka zalunci, wanda ba wani shugaban Amerika da ya making commitment ya wani abu na hoɓɓasa wajen ganin canja manufofin Amurka. Kuma masana Middle East akwai masana da yawa irin su Professor David Ekman ya yi magana yake cewa a matsayinmu na waɗanda muka yi aiki da shugabanni da yawa a fadin mulki ta Amurka tun lokacin Nixon, wanda kuma shi Ekman yana ɗaya daga cikin manya-manyan scholars, masani ne shi, zakakuri ne shi, gangaren ne shi akan sanin manufofin Amerika da ƙasashen duniya da alaƙarsu ta fuskar diplomasiya. Kuma a duniyar 'yan jarida Professor David Ekman shi kan shi goro ne. Abinda Ekman yake faɗa ya ce da shawarorin da muke bayarwa a matsayinmu na masu ba da shawara a fadar gwamnatin White House da shugabannin da suka shuɗe, da kasancewar Isra'ila a matsayin wadda ake kallanta international bully, kalmar da ya faɗa a littafinsa da ya rubuta shi Professor Ekman, ya ce ana ganin ta azzalumar duniya wadda take ɗabbaka zalunci. Ya ce mun kawo proposal, ya ce lokacin shugaba Richard Nixon, ya ce da lokacin shugaba Ford, ya ce da lokacin shugaba Jimmy Carter, ya ce da lokacin Reagan, na ba da kasidu da yawa waɗanda na riga na gabatar a cibiyoyin bincike irin su Brookings Institution, irin su Rand Corporation da ke California, irin su Carnegie Endowment Peace da ke Washington, irin su Heritage Foundation, irin su Woodrow Wilson Foundation, irin su American Enterprise Institute, irin su Council on Foreign Relations na America. Ya ce babu abin da ban faɗa ba cewa in ana so gabas ta tsakiya ta kasance cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, duk wata rigima wadda take da alaƙa da sato kasa katsi tsakanin Palestine da su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila, Ekman ya ce in dai ana so a zauna lafiya to ba magana ceasefire za a yi bace, duk yakin da ya zo, duk rashin jituwa da ta zo, kullum abin da ake kawowa a matsayin hujja shine ya tsaya ya tsagaita wuta. Ya ce tsagaita wuta ba ta da alaƙa da bukatar da ake nema. Ya ce duk tsagaita wutar da za a yi ya kamata duniya ta sani, in ji Ekman, ya ce tana da wa'adi. Ya ce amma lasting peace, zaman lafiya mai ɗorewa, shi yake tabbatar da dahiyar duniya ta zauna cikin kwanciyar hankali. Ya ce to amma saboda shugabannin da muka yi aiki da su ba su yi amfani da wasu daga cikin shawarwarin da muka ba su ba wajen karkata fitilan manufofin Amerika a ƙasashe na duniya, shi yasa lokuta da yawa idan ta rikice abubuwa suka zama complex, rudani na tattare da su. Ekman ya ce ana dawowa wajenmu a ce ya za ya bullo da hanyar da za a kuma yi gyaran da farko mun ba da hanyar, ba abu hanyar ba, sai da abun nan da ake cewa ruwa da ya ɓaci sai ta ɓaci sannan sai a tuntube su. To wannan yana kuma nuna abin da Ekman din ya faɗa a wata kasida da ya gabatar wasu 'yan shekaru bayan faduwar gwamnatin Richard Nixon, bayan an yi rikicin abin kunyar Watergate wadda ta tafi da gwamnatin Nixon din.